barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na duniyar marubuta. Shirin duniyar marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa, tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafin na kundin kaddara ta na Safiya Abdullahi Hukuma, mun tsaya inda Muktar ya shiga ɗakin Sumayya take ce mishi ta kai mishi ruwan wanka ya rage kayan jikinsa ya shiga wanka. To za mu ɗora. Tana zaune ta ga yana shiryawa cikin yadin kuftar ruwan zuma. Ya kammala ya zura hularsa tare da ɗaura agogon hannunsa. Makullin motarsa da ta ga ya ɗauka shi ya tabbatar mata da cewa lallai fita za ya yi. Da hanzarinta ta ce, "Ya Muktar, baka ci abincinka ba fa, kuma na kana shirin fita." "Sai na dawo," ya faɗa yana ficewa ba tare da ko ya waiwaye ta ba. Sai ta zube a gun ta sanya kuka. Da sauri ta sanya tafin hannunta ta kunshe kukan saboda faɗan da zuciyarta ta yi mata, na ba kuka za ta yi ba. Take ta koma ambaton Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahala. Tana daga nan amma tana iya jiyo muryar Zainab wanda hakan ya tabbatar mata fita za su yi kenan. Kusan awa guda da rabi ta share zaune tana ambaton sunayen Allah. Ya zuwa lokacin kuncin da ke cikin ranta ya ragu kwarai. Wayarta ta soma ruri, ganin sunan Muktar ya ba ta mamaki. Amma sai ta ɗaga gabanta na faɗuwa, jikinta na gaya mata ko dai ba lafiya ba. A daƙile ya amsa sallamar tata, sannan ya ɗora. Ya zuwa yanzu na san abin da kika girka tun yamma ya yi sanyi. Ina so ki tashi ki haɗa min fried rice nan da awa guda ina bisa hanya. Ba ta da hurumin da za ta musanta masa tun da iko yake da ita. Biyayya a gare shi kuma tilas ne matuƙar bai saɓa wa mahalicinta ba. Tuni ya katse wayar don haka ita ma ta ajiye ta nufi kicin kai tsaye. Komai suna da shi alhamdulillahi tunda yanzu kam arziki ya zauna wa Muktar ɗin daidai gwargwado. Da hanzarinta ta shiga haɗa komai cikin abin da ya kasa da awa ɗaya da rabi ta gama tunda ba wata mai yawa ba ce can. Bugu da ƙari kuma ta hori wajen aiki. Ɗakinta ta wuce ta ɗebo kayan baccinta ta koma sashen Muktar ɗin. Cikin talat ɗinsa sai wanka ta shirya tsaf, wannan duka cikin karatun Antiri ne. Falonsa ta koma ta kwanta saman doguwar kujerarsa, a hankali tunani ya yi awon gaba da ita, tana yi tana sauke ajiyar zuciya. Tarayyar su da Muktar tun farkon aurensu take tunawa, bata taɓa na sanin so ba sai a kansa, da shi ta saba da shi ta ƙarasa mallakar hankalin kansa, da shi ta ƙarasa cika kammaluwar hankali da rayuwarta. Ta yaya za ta iya jure wani bakin lamari da wagunsa ta farar ɗaya? Iyazata za ta iya lamuntar juye baya daga gare sa? Idan ma har laifi ta masa a yau kam za ta kawo ƙarshen horon da yake mata. Tana tsaka da tunani ta jiyo muryarsu suna shirin turo ƙofa. Hakan ya sanya ta yi hanzarin goge ƙwallarta. Tare suka shigo manne da juna. Sai ta kauda kanta daga saitinsu don rage wa kanta kaifin kibiyar mashin da ta soke ta. Ba haka Zainab ta so ba, wacce mayyar yarinyar mara zuciya. Ita miji bai ɓata mata rai ta yi fushi da shi ba. Sai ta zama jikinta daga na Muktar tana masa sallama. Hannunta ɗauke da leda mai ɗauke da tambarin SS to. Wuce ta yi kamar bai ganta ba ya shiga ɗaki fuskarsa kamar ta mayunwacin zaki. Tamkar ba shi ne ya shigo yanzu yana dariya ba. Jikinta sai ya mutu murus. Ta kasa tashi har aka kusan cin minti 30 sannan ta yunkura ta tashi. Gefen gado ta same shi yana waya wanda da alama da Zainab ɗin yake yi. Ya ilahi, ba yanzu suka rabu ba kuma? Sumayya ta faɗa a zuciyarta. Kafin ta ƙaraso ciki ya kashe wayar yana ƙoƙarin kwanciya ya. Yaya, ka ce na maka fried rice kuma na ga kana shirin kwanciya baka ci ba. A banzace ya ce, ba ni zan ci ba. Don ni na ci abinci gidan su Zainab na cika cikina. Ita za ki kai mawa, ita ke sha'awar ci. Shiru ta yi ta tsaya ta kamar an kafe ta, me kenan? Wannan zallan wulaƙanci ne. Dama saboda cikin Zainab ɗin ya tashe ta, tara saura na dare ta hau sabon girki?
ko ba za ki bane ni na taso da kaina na kai mata, ya faɗa yana daga kwancen. Tabbas da ta iya rashin kunya yau da za ta yi wa Muktar ko yaya take. Sai dai kowane tsuntsu an ce kukan gidansu yake yi. Tunda ta taso gidansu daidai da rana ɗaya ba ta taɓa katarin ganin Innata ta yi wa malam musu ba. Duk girman da wuyar umarnin da ya bata. Sai ta kaɗa kai ta ɗauki filas ɗin ta nufi sashen Zainab ɗin. Har ta rufe ƙofar falonta amma ta ƙwanƙwasa mata saboda cika umarnin Muktar ɗin. Minti 2 tsakani aka buɗe, tana sanye da kayan bacci. Kallonta ta yi daga sama zuwa ƙasa sannan ta yatsuna, ya aka yi. Abincinki ta ba ta amsa a taƙaice, ba zan iya ci ba gaskiya. Ba ta jira sauran abin da zai biyo bakinta ba ta juya. Taku na 6 cikin na 7 ta ji ta ce, kawo dai na taimaka miki na ɗanɗana kada ki yi wahalar banza. Idan kujerun da ke gun sun amsa mata ita ma ta tanka. Banza ta baiwa ajiyarta ta ci gaba da takunta. Sai ta tsinto muryarta. A sannu dai yarinya. Kishi da Zainabu abu babu daɗi. Hattara wallahi da ni. Yanzu kika fara gani sai kin fice da ƙafafunki. Ta faɗa tana ƙoƙarin mai da ƙofarta. Ni na fi ƙarfinki, na kuma fi ƙarfin ire-irenki. Irinki dubu ma wallahi sai dai su ga Sumayya su ƙyale. Cike da mamaki ta ce, au, haka kika ce? Bari Allah ya kai mu gobe, za ki amshi sakamakon wannan ɗiban albarkar da kika yi min hannun Muktar. Sai na sa ya da keki wallahi cikin gidan nan. Tsaki Sumayyan ta ja sannan ta ce, Muktar ne sakamarki, ni kuwa Allah na rike. Da ni da ke ma ga wanda ya yi riko da ƙauran igiyar da ba za ta tsinke ba. Daga haka ta juya ta bar ta gun sake da baki tare da saƙa mugun zare sai ta sake ta da ƙaimi a kan Sumayyan. Babu shakka sai ta sa an mata ɗaurin butar malam yadda za ta zama ƙarƙashin ikonta kamar yadda ta soma mai da Muktar. Ta jima tsugunna gaban gadon tana zubta hawaye tare da roƙon ya yafe mata idan ta masa wani laifi ne da ya canza mata. Yana jinta zuciyarsa na masa suya yana tuhumar kansa na dalilin na ƙuntata wa Sumayya. Sai dai wani sashe mai ƙarfi na zuciyarsa na gaya masa ya yi daidai. Da wannan ya share ta har ta gaji da tsugunnan ta miƙe. Bata bari ta yi asarar daren ba, alwala ta ɗaura, ta kuma dukkufa ƙwarai wajen roƙon Ubangiji ya kawo mata haske, ya tsare su ita da Muktar ɗin. Tana yi tana zub da hawaye masu ɗumi. Lallai sai yanzu ta san me rayuwar aure. Ashe a baya duk wasa take yi. Kallon kitse take yi wa rogo. Ya jima cikin bargo yana kallonta. Tausayinta na son tasiri cikin zuciyarsa, amma hakan ya gagara. A haka bacci ya yi awon gaba da shi. Wata bahaguwar rayuwa mai ban mamaki ta soma yi cikin gidan, wadda ko cikin mafarki bata taɓa tunanin za ta yi irinta ba. Zainab ta zama tauraruwa mai wutsiya cikin gidan. A zahiri idan kai nazari da tsinkaye ba za ka kawo ita ke sarrafa lamuran gidan ba. Sai dai ga duk wanda ya taɓa katari da faɗawa halin da Sumayya ke ciki, tashin farko zai fuskanci inda zaman gidan ya sanya gaba. Ta bawa asiri amanna kusan shi ya zame mata jagorar zama wata mata ga Muktar ɗin. Baya ga haka, mace ce mai tsananin kissa wadda ta cakuɗa ta da asirin take matuƙar tasiri kan Muktar ɗin. Cikin salo da sanade za ta ba shi umarni kai tsaye za ya aiwatar. Wanda idan kai da ke gefe ka kalla za ka yi zaton tsabar iya biyayya ce da iya zama da miji. Sai dai ina san ba haka abin yake ba. Asiri ke yawo kan kirji da kwakwalwarsa. Dukkan wani lamari da ikon sarrafawa na hannunsa. Abu guda ɗaya tas da ya yi masa karan tsaye cikin tafiyar da aikinta shine Sumayya. Ta kasa mai da ita ƙarƙashin mulkin mallakarta, wanda hatta su yaye ya hana su yanzu na ƙarƙashin ikonta. Suna jin zafin yadda take mulkarsu, amma ko da kuɗi ba su isa su yi ƙorafi ba. Sai dai a bayan idan ta su yi ta zagi da ƙorafi iyakarsu kenan. Abu guda da ta fuskanta shine, Sumayyan ta lazamci karanta Ƙur'ani. Alwala ta zama abokiyarta, Ƙur'ani ya zama abokin hirarta. Ko da wani abu ya tsorata ta abu na farko da ke fitowa daga bakinta shine subhanallah ko bismillah.
Ba ta mantawa akwai ranar da aka kawo mata yaron da ta haifa da Bashir wato Nafi'u. Yaro ne mara ji sosai, suka ɓata wa mahaifinsa tarbiyyar yaro. Tun da yanzu haka yana hannun mama amarya ne, wato mahaifiyar Zainab, yana wasa da macijin roba. Daidai fitowar Sumayya ya wurga mata shi, wanda san bata ma kula da yaron na gurin ba. Sosai ta tsorata, amma abin da ya fara fitowa daga bakinta shine Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga haka ta shige, Zainab din na ta yi mata dariya, yadda ya tsorata Sumayyan kallo ba su ishe ta ba. Kusan babu wanda ya san halin da take ciki banda Anti Dije. Ita ma dan tana ganin ta yaba da hankalinta. Bai kai mizanin sarrafa matsalolin irin waɗannan ba ita ɗaya. Tana amfani da shawararta kuma ta ƙaruwa tare da ganin nasarorinsu. Duk da a yanzu ta tattara lamarin Muktar tana biyar shi da addu'a. Sautari wani lokacin ko ganinta ta fuskanci bai son yi, abin da ya fi ɗaga mata hankali kenan. Wasu lokutan kuma sai ka gan shi kamar ba shi ba ya koma mata yaye Muktar ɗinta. Duk abin da ta gani tana ɗora shi ne kan mizanin nan da Hausawa kan ce aure ibada ne, ta yadda kuma sai imani da hakan ne. Don sautari Anti Dije na maimaita mata kalmar. Su biyun ne zaune cikin falo, kowa na sabgar gabanta. Sumayya na guga saboda soket ɗinta ya lalace, ya tilasta mata fitowa falon don yin gugar, yayin da Zainab ke zaune saman kujera ƙafa ɗaya kan ɗaya, kamar yadda ta saba zama kenan cikin izza da nuna ita wata ce. Gama share falon da mofin ɗinta kenan ta zauna don ta huta. Duk wanda ke da girki shi ke wannan aikin. Ba laifi Zainab ɗin na da tsafta daidai gwargwado. Sallamar da ake zabgawa daga harabar gidan shi ya ja hankalinsu. Zainab ce ta miƙe tare da ajiyar mot ɗin hannunta, ta buɗe ƙofar ta fita. Fadima ta ita da Jamila ɗiyar yaya Yahanasu. Bakinsu a washe suka soma takowa zuwa inda take. Ku tsaya daga nan don Allah ku cire takalmanku, kada ku ɓata wa mutane waje, yanzu na gama motsin. Da fari Jamila ta yi dum, amma ganin Fadima ta tsugunna ta cire nata, ya sanya ita ma dole ta cire. Juyawa ta yi fuska a tuzgune, su kuma suka bi bayanta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku na kuma tace shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.